Mass and bit. Sorry my life, ai so guda ne akwai shi da over. Zan baki mota kiraran roba. Zan baki mota kiraran roba. Kuma soyayya sai min uba. Take easy akwai da uba. Bai da uba. Da sakona daga Libya zuwa Saudiya. Wai na habibti ya wasila tali ta'ali. Shufi sila ya ayuni gadi yibki. Binti sila ana siyo walla habibti. Biya wasila mai ado na sura, zane da zabuwa ku bar ni na duba. Kirgidan mutunci akwai tarbiyya, mata ku dakata ku bar fariya. Makiyanki fada wanki kin shike sila baby ki wuce ba indiya bale yan larabawa masu dogon hanci sai ka ce biro. Yawo ya tsaya ka wasu somaliya, su suke da fuska kamar Ethiopia. Hankali da tarbiyya mu koma ba laraba, kullum sallah tsoron Allah ga rikon addini. Wani ya shi ba mazal bid da'ira shi ba Libya mahabbe da shi ana mazal ga adina ma waharna yasu ladayya jibil lazma. Na sa gona daga Libya zuwa Saudiya. Kala wasila galbi min nan taba an kinti. Kulle yau bakar nisi bu ina zan ganki. Mahallina ana nimshi ma fi tarika. Kaka a lafiya ki ke sila, ki kike da kyawo ki wuce Shakira. Yan uba sun daɗe suna zagon ƙasa, amma zuciyarki ba ta canza siffa. Dan ke rike wanda ya halitta duniya da lahira, ubangiji mai sama. Yara kin tsi yar gidan sarauta, mai gadon azulfa ki zauna ki huta. Mai nafiki na gane ka ka zuro idanu kamar kwalbagiya. Kusa gyara na ce sibu masu zuwa, ko na maka bulalar da zaka sosa. Bakin nawa ne kamar wata bindiga, mugu shi ya san makwantan mugu. Gayi da kauci a hayya nijima, rabbana ubangiji ka kare sila. Yariyar da ta daɗe ta nayi maka bauta, ko cikin dare ta ka bacci sallah. Kullum tunanin ta kan aljanna, Allah ka bata aljanna ta huta. Ya sa gona daga Libya zuwa Saudiya. Wai na habibti da wasila tali ta'ali. Shufi sila ya ayuni gadi yibki. Inti sila ana sibu walla habibti. Tala wasila galbi min nan taba an kinti. Kulle yau mafakar ni sibu ina zan ganki.